An kwashe da mu, an kulle da mu, hakkin rubuta ta rubuta da kuɗi ta yi awon yawa. Wayo Allah kuɗi na, wayo, kai, wayo Allah kuɗi na, wayo Allah kuɗi na, wayo Allah kuɗi na, rubuta ne yau da rana, wayo Allah kuɗi na, kudina wayo Allah kudina rubuta sai rubuta bai wayo Allah kudina ta hau banza alayi wayo Allah kudina wallu butan baya shani wayo Allah kudina wayo kudina wayo Allah kudina wayo kudina wayo Allah kudina wayo Allah kudina wayo Allah kudina mai atazan kama suna wayo Allah kudina dai kudina wayo Allah kudina za ni je neman kudina wayo Allah kudina kudina wayo Allah kudina wayo kudina wayo Allah kudina in rubuto kun mutawai wayo Allah kudina wayo Allah kudina in rubuto Allah Allah sarki jikata rubuto Allah hada ni ne rubutu allota wayo allota rubutu Allah jiraba mai atana rubutu rubutu allota kama suna allota sha rubutu allota wasu rubuta rubutu allota hada kudinta rubutu allota hada mai budget zai sai mota rubutu ya ce satin nan zai sai tota rubutu allota wani ya ce ma zai kai linta rubutu almana da mutsa ido sai na rubuta kaya rubutu allota rubutu allota kudina har da na bashi rubutu allota na shirin zan kai toshi rubutu allota yin baje da kuma ba bashi rubutu allota tattara na maka sun kwashi wayo rubutu allota wayo rubutu allota rubutu allota rubutu Allah abin mai a tunanin rubutu Allah ku taimaka ku sayan fanta rubutu Allah ku danna ji sanyi kan anta rubutu Allah ma kiya rubutu da na sani mai a na canza waya wayo Allah mun rubuta kudi an kwashe da mu an kulle da mu hakki rubuto ta rubuta da kuɗi ta yi hawan gaba an kwashe da mu an kulle da mu hakki rubuto ta rubuta da kuɗi ta yi hawan gaba na ce an kwashe da mu an rubuta da mu in ki rubuto sun ɗanɗana zuma balla shi ta ba an kwashe da kaɗan ne na fara amai a tuzani gaba an kwashe da mu suna bani kudade kullum har na rarrawa ashe an kulle da mu da na ji daɗi sai na ce kuɗi da yawa zan zuba an kwashe da mu ina narkawa kauran nan aka rufe da ne an kwashe da mu an kulle da mu hakki rubuto ta rubuta da kuɗi ta yi hawan gaba na shiga take bai da kuɗi ni sai ban gansu ba an kwashe da mu ta matsala ta ne tuwa ka ce kai ne gaba an kulle da mu da kudin suka zo na cire har yanzu ban gansu ba an kwashe da mu sai sun tinji wayo na rubuta kuji an kwashe da mu wayo Allah kudi da hakki rubuta da kudi ta yi hawan gaba wannan uwa ka da jaje ne na yi wa junan mu ma a sha an kwashe da sai kuma ya ati dan washi mai kiya a yi gaba al'umma an kalle da mu tun da an kwashe makaddara to lamarin muwa an kwashe da mu ban ci ko rabi ba kun ga har da kudu walawai an kwashe da mu an kulle da mu hakki rubuta ta rubuta da kuɗi ta yawon gaba wayo kuɗi na ayo Allah wuri na wayo kuɗi na
Luftu. Kai. Ta rubuta. Ta rubuta da mu. Ta rubuta da mu. Ta rubuta da ni. Ta rubuta a'a. Aya. Aya. Mai neman yadda aka yi. Ga lambar wayar mu kamar haka. 090 32 08